ya same ki waye taba ki mabarkin farfesu ne umma far fesu to ina abincin da aka baki dazu dazu bare yayi dadi ba ki yasa da na kwanta ne mabarkin farfesu abincin kika zuba umma mun farfesu kai kai gidanku babanki ya ka farfesun ne to ni ban da kaza a nan gidan ma umma shikenan dama na san ba kya so na a cikin gidan nan kaman ba ke ki kaifeni ba umma wallahi tallahi